ina kike zuwa ne? Ina dandali ne tare da kawaye. Yaran yanzu sai haƙuri. Gurin wanda yaron ɗan gata ke zuwa ko? A'a. Idan har na bincike na tabbatar da cewa gurin da ke zuwa ko sai rai ya baci. Don Allah nan annabi ko da a ce mahaifina zai tambaya gurin wa nake zuwa don Allah ku taimaka ku rufa min asiri. A radin Allah ba za mu rufa miki asiri ba. Ni da mun tana sani na fitai ne. Asiri ko ba ke da ba dan da ma ku je sauƙiyan mu. Idan ba tana gabar ba me hada kidan mauti? ai ina jin dai ba ubangiji ne ya hana Da bari ya kwashi kan shi ranar shaƙi. Bakin sai ya kwace shi idan har ba ki ga dan ya fito da kake na ta ba wallahi ke da shi gaba da sanan ku ya baci. Ban ga maka zuwa kuma kenan ba. Ya tashi da Allah wato to ka san wani abu gaskiya Alhaji zai ji dadin abin da muka mai dole ma ji dadi ka duba fa bai sani ba ma mun zo mun girbe mai dawarsa wallahi nake ga maka an Alhaji ya zo tunda mun girbe mai dawar nan tasha wallahi ba karamin jin dadi ba na san cewa duk yanda ake ciki insha Allah zai ji dadin abin da muka mai sosai wallahi kai wa nake gani kamar Alhaji kaga dan Alhaji wallahi kai Alhaji dan Alhaji ta rayuwa har abada kullum shi dan adam sallan ne wannan shine shi suke wannan aiki maki da an kwashe ma amma dai yake amma dai kan tunda dai na ganta gonan na san aiki ne talle sannu har da Allah ina gajiya ya kuma irin wannan ba da ta Alhaji iko sai Allah to wai to ni na to da niyyar a haɗa yanda za a yi a zo a girbe gona kuma sai na ga kun yi har ma an fara ɗan tattara karan a waɗansu wurare kuma wannan gurin abin nan ga sha'anan ya aka yi ne an gama Alhaji tuni an gama wannan aikin Alhaji yanzu an gama girbe ta na ga shi ne da muka tare mun kai wancan ma gida ga uku ga kuma na bawo ya kidan ganga da lauki a Alhaji ai kurum alhamdulillah ma Alhaji aiki ba agogo sarkin aiki ai Alhaji alhamdulillah Alhaji to alhamdulillah na ji daɗi kwarai da gaske daɗin da na ji kuwa ba zan misalta shi ba yanzu dami nawa aka samu Alhaji dami 100 aka samu dami 100 Alhaji aka samu dami 100 aka samu nan ai shi sa nace zaka yi murna sosai Alhaji lallai amfani yayi kyau gona ta yi albarka to ko makocin nan namu bai samu abin da ka samu ba ya za ya samu ya za dan tafi ba na son haka kun san iko na Allah kowa da abin da Allah ya tsaga masa abin da ya samu shine iya bakin rabansa da Allah ya tsaga masa mu ma abin da muka samu shine iya bakin rabonmu da Allah ya tsaga mana amma tambayar da zan yi an fitar da zakka gona to sai dai ka zo da man Alhaji mun zo siya mu ji ya za a to shikenan to yanzu daga nan gurin za mu runguda gaba daya da sai a je sai a fitar da zakkan gona kowa wanda duk za a bashi abin da za a bashi abin da Allah ya ci shikenan Alhaji wannan shine magana Alhaji wannan yayi kyau ita ce magana yayi kyau Alhaji wannan yayi kyau haka ai zai wancan yaron nan ne ya zama haka sai Allah anya ku shi ne amma dai bara in ƙara sa in gani in gan shi ƙuru tabbatar shi ne ko ba shi bane tabbas in dai shi ne to shi kenan za a yi abin insha Allah salamu alaikum Assalamu alaikum ya alajin Allah barka da ina gajiya ya gida lafiya lau kan ba haka na so wucewa yanzu sai na hango ka nace bara in zo mu gaisa wannan yayi lafiya lau ya gida alhamdulillah ya gari ya gona alhamdulillah alaji ya damuna ta yi albarka wallahi damuna ta yi albarka ai zuwa ne ma inda ga ka na dan duba amfani naka nace to bara in zo ma muna to dan gaskiya bana amfani yayi kyau alhamdulillah amfani yayi kyau wato
wayannan yara na gode Allah, na gode waɗannan yara sun bi tare da wannan yaro. Gaskiya sun yi kokari hadda shi wannan hadda shi ai sun yi kokari sun daki jikinsu da ɗan yankara. Gaskiya sun yi aiki yadda ya kamata. sun ma kokari Alhaji. Sun yi kokari. Wallahi sun yi kokari. Sun yi kokari to babu damuwa. To madalla. To Alhaji zan koma. Da mun biwa ne mu gaisa, na hange ka ne zan wuce sai nace bara in zo mu gaisa. To sai an jima Alhaji. Yau to sai an jima Alhaji. amma ko ba wata magana? A'a ai za dai mu haɗa Alhaji. To za dai mu haɗu. to sai in same ka in na ban nan. To sai in zo in same ka ai a gurin. To shikenan. Sai mu tattauna. To shikenan. Ka san da zafi kan bigi ƙarfi. Gaskiya ne. Idan yayi huce to sai ya lankwashe. Gaskiya ne. Sai ya ki buguwa. Gaskiya ne. To babu matsala. Nagode. Malam. Lafiya ka shigo haka gida ba sallama. Kuma na ganka wani iri haka me yake faruwa? Wani abu ne yake ban mamaki. Daga gona nake. Na biyo ta gonar siyarar nan wanda yake sanya ne. Ba shashasha bane ba? Sosai ma kuwa. Wallahi ya hankali ya yi tsab yanzu. Ka ce yaron nan ya kitso. La ilaha illallah, abin ya bani mamaki. Allah mai. Baba da gaske ne mu dan siyan samu lafiya. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Salma. Salma. Kwananki nawa a kwance Salma? Baki san me yake zuwa yake dawowa ba. Amma yanzu daga tashin ki Salma kike zancen wani? Ka ji fa malam? Na ji abin da yarinyar take cewa mu dai mu gode Allah. Da Allah ya sa gashi yarinyar nan ta tashi za ta gashi ta tashi. Yanzu dan Allah abba. Dan Allah ina so in je in gaishe. Salma, za ki zuwa ki gan shi ne? Ake iya taka yanzu? Zan iya abba. To, da za ki iya taka, ki je ki gan shi nan. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Yanzu kai malam barin ta za ka yi ta tashi ta je ta gaishe ta dawo malam. Kwantar da hankalinki. Mu fa da mun burin mu ganta ta samu lafiya. Kuma yau gama har tana yunkuri da kanta tana za ta tashi ta taka. Ba sai mu kyale ta mu gani ba. Burin ko mu ga tana taka da mu. Kashi Mu kyale ta yi ta gani. Allah ya sauke. Amin amin. Allah ya ba shi lafiya. Amin. Sannan tana a kwance. Allah ya ba ki lafiya sannan. Salma sarauniyar mata, nisan kin fi kowa kyau a duniya ba, ko in indiya haka sai banki suka kyale ta. To ya jikin naka? Ke kai zan tambaya ya jikin naki. Ke da kika kwanta rashin lafiya, ai ke zan tambaya ya jikin naki. Ai ko gan da na maka makarantar wani ya ka samu sauki. Saboda gani na? Kuma sai na ji daɗi a jikina. Allah. Wallahi. To Allah ya bar soyayya. Soyayya ba tana da daɗi. In zan fi ko yin wake da inda kina soyayya ba za ki fi yin wannan ba fa. Kai soyayya ba tana da daɗi na gaya mai. Ya ina son ki da yawa fa. Kuma zan so a zo ko lokacin a wurin nan ayi a wuce gurin wallahi. Gaskiya Allah ya nuna mana wannan ranar. Allah ko. Yanzu kuma baki tambaye kuma abokai na ba ga cokali ga leto kuma kin san ko da yaushe muna tare sai ma na tambaye. Wallahi na manta ganin ka ne ko yasa na rude. Ban ganka tare da su ba. Ai inda na an ce kin samu lafiya ko gaya masa ba. Allah kuma ya haɗa mu na ji daɗi. Kuma abin da nake so koyi lokacin auren namu. Gaskiya Allah ya nuna mana wannan ranar. Akwai ya zuciya ta fa ba na son in mana tare da ke fa na gana na rabu da ke ko in indiya fa ni gani nake yi mun fi su iya soyayya ko sharukan da ake faɗa na indiya wani yake kawai sai dai kawai dai shi da ake suna ne amma duk soyayya dai sai dai mu koya masa ko ya kiwa gani to yanzu ba wani labari kuma wani abu To in dai babban addu'a na Allah ya kai mu wannan ranar. yo Allah za a takura wa daɗi a ranar nan za a takura wa daɗi
amma ba ki yin kwalliya sosai inda in na gani ko da ina jin yunwa zan ji ba na jin yunwa da so na mamaki ba matsala. mata zo To, bara wannan mu je da ke in taka miki ko mu je gida. ka bani Amma ko yanzu kin dai manta akan bara na yi na ƙauyen ƙarasa. nan kowa ya sani Sai- zaki zamto sai yaushe mata kenan za mu ta haɗu? ko kin manta na yi ban sani fada ba. a domin ki Sai dai zuwa gobe ko? Dai noma gobe saboda kina ke gida da gobe zan zo fa insha Allah kamar yaushe zan zo abokai na sun shaida ina sai Bayan sallar magariba. to shikenan babu wani abu mu je in raka ki gida tukunna To shi kenan. kargon nan kaucin ka na zo ɗiba kuma amma Allah da iko ban ga kaucin. Assalamu alaikum. Amma alaikum. Ya alajin Allah da rasul. Ah, Barka da yamma. ya Ina gajiya. ba ga ya gari. Alhamdulillah. Ya al'amura. Alhamdulillah alai. Abinda nake so da kai, Ina jin ka. inda na fuskanci Mm. yaron nan ya samu nutsuwa. Ya yi hankali yanzu yadda ake so. Mu kyale yaran nan su yi aure. Tunda shi yana son ta, ita ma tana son sa. Sai nake ganin ya cancanci mu haɗa su auren nan yanzu. Tunda da ni na ce a'a, amma gaskiya a lokacin ina dama in ce a'a ne. Saboda na fuskanci uwa bai gama mallaka hankalin kansa ba. Ka ji zance. Wannan shine dalilin da ya sa na faɗa. To ni dai ɗana ban shirya yi ma aure ba kuma har yanzu mutuwan nan da kake magana bai nutsu ba. Don haka abinda nake so da kai ya haya. Kana jina da kyau ko? Ina jin kalabi. Ni ba zan yi wa ɗana auren dole ba. Yabba. Idan za ka yi wa 'yarka auren dole to ni ba zan yi wa ɗana auren dole ba. Kuma ma bai isa aure ba kuma ko da zan ma auren ba yanzu ba sai nan gaba. Don haka sai ya ƙara hankali ya ƙara nutsuwa. Kuma ka ce wai ka sako da ina ka hau. Ba ka fahimce ni bane. Abinda nake so da kai. Ba ka gama magana ka ba? A'a. In na gama magana ta ya fi kici mai kama. To, Yaran nan suna son juna. Kar mu cutar da su. Kai ka cuci naka ne in cuci tawa. Tunda Allah san suna son juna. Mu kyale su su yi auren su. gaskiya. Tunda ni ai ya cancanci in nemo wa ƴata ɗan da ya dace da ita. Gaskiya. To a wancan lokacin akwai abin da na duba. To yanzu kuma na ga komai yayi daidai. Ina ganin ya kamata a zo a yi abin nan a wuce wajen. Ai idan wannan magana kake faɗa, Na'am. kana ganin kamar ka kaskantar da 'yarka. To duk da yanda ake tunanin matan sun yawa, ina jujinsu ko ina bolarsu, Ka dai zance. ai kaga babu. To mutum shine kan komai. Gaskiya ne. Amma mutum da ya zo neman naka, kai masa wulaƙanci, yanzu kuma ya dawo ya zamanto cewa ya fitar da abin nan daga ransa. Har abin nan ya so ya sa masa ciwo a ransa, to yanzu so kake a fama wannan raunin na da. An dai samu rashin fahimta alaji. A wancan lokaci na gaya ma ga dalilin da yasa. Ba wai kinsa nake ba ko ina kin zira'as ku. Ni na duba wani abu ne a wancan lokacin. Yanzu kuma na ga wannan abu ya kau. Yanzu ba wani matsala za a iya yin wannan abu. Ka ko ai ya kamata alaji a kyale su auren su. Idan na fahimce ka, Na'am. daga lokacin da aka ce yara za su aure a junansu, idan a iyaye wani ya murda ya ce baya so, to auren nan ba lalle ba ne ya zama ya yi rayuwa mai kyau ba, za a iya samun akasi. To amma abin da nake so da kai, ka yi haƙuri. Yaron nan ko zan ma aure ba yanzu ba, ban shirya ba yanzu, sai ko nan gaba in na gama tunanina, in Allah ya nufa za a ma auren sai in masa. Ba ca ne yarka ba ta da mutunci ko ba ta da abin nan ba, kai hau. Amma bai isa auren nan ba, yadda ka ajiye shi a matsayin bai isa auren nan ba, kuma tarbiya ba ta shige shi ba, sai na kuma tarbiyantar da shi, na daɗa ƙara mai ilimi. Ai ni gani ne uwa yanzu ya samu nutsuwa. Ba ni ko ba ta sosai ba ce, ba irin wacce kake nufi ba. Har yanzu dai yadda ka sani din. Alhaji ka ai haka ya kamata dai a duba abin nan. Ba wai kamar ina nufin na kama kokon bara ku aure a ta bane. A ba kokon bara To ba. ai shine. Ka gani? Na'am. Barin faɗa ma. Shi mutum idan da ana sayar da shi
ina ka ga bolarsu idan sun ki sayuwa, kama ko kuma ina ka ga jujin da ake zubar da mutum ina ki sayuwa. Don haka abin da nake so ma ni ban shirya yi ma aure ba, ka je kuma in ma da wannan maganar watakila to ba yanzu ba. To yanzu haka ce Bari hana haka ce na faɗa haka. To shikenan. bitanan zo ka bitanan haka bitanan tanan za ka wuce. To shikenan. bitanan ma binni kai a nan zan bitanan din wuce yin toki. Ni za ka gaya maganar banza duk abin da ka faɗa na ji, duk abin da kana nema ka mai da ni arnan garaya ko to baka isa ba, ba za a yi auren ba. Yadda ka ɗanɗana masa baƙin ciki ka ɗanɗana mana baƙin ciki ka nuna ba mu isa ba, to kai ma sai mun rama wannan abin da kai mana. In banza a gini karban ma ga hinan ma dindin ma ka sa ni ba ƙaran ba kaucin bari tafi wancan. Ina kike zuwa ne? Ina dandali ne tare da kawaye. Yaran yanzu sai haƙuri. Gurin wanda yaron ɗan gata ke zuwa ko? A'a. Idan har na bincike na tabbatar da cewa gurin da ke zuwa ko sai rai ya baci. Don Allah nan annabi ko da a ce mahaifina zai tambaya gurin wa nake zuwa, don Allah ku taimaka ku rufa min asiri. A radin Allah ba za mu rufa miki asiri ba. Ni da mun tana sani na fitai ne. Asiri ko ba zai rufa ba, dan da dan ma ku ke sauƙiya mu. Gida wa kula tana kamar baya me hada gidan mawuci. Ai ina jin dai ba ubangiji ne ya hana. Da bari ya kwashi kan shi ranar shayi. Bakin sai ya kwace shi idan har ba ki ga dan ya fito da gidan ta ba. Wallahi ke da shi gaba da sanan ku ya baci.